Sako ne zuwa ga jahilan wahabiyawa da kuma masu izgini game da maganan Malam Usman Kusfa Zaria rigirigi da ya dauko yana bayani akan sunayen sahabban Shehu Tijjani, ma'ana almajiran Shehu Tijjani, wanda waɗannan sunaye abu ne wanda yake rubuce a cikin littattafai, kuma sunayen Larabawa daman da'iman zaka samu yana da sarƙaƙiya tun da Shehu Tijjani ba Larabe ne, wanda in ka duba cikin wannan littafin mai suna Kashful Hijab amman talaka ma asheki At-Tijani min al-ashab zaka samu waɗannan sunaye, amma aka samu jahilai daga cikin wahabiyawa suna ganin abin kamar wani abu ne na sufanci ko wani karatu ne ko wani abu ne wanda ya saba ma ainihin addini ko aqida, wanda aka samu jahilai wasu na izgini, waɗansu na faɗan kalamai marasu inganci da ainihin abin da shafa. To irin wannan sunaye kamun Shehu Tijjani ai an yi Ibn Taymiyyah, domin tsakanin Ibn Taymiyyah da Shehu Tijjani kusan shekara 600 ne. To Shehu Tijjani, Shehu Ibn Taymiyyah yana da irin wa'annan almajiran, yana da irin wa'annan shehunnan wanda a rubuce yake a cikin littattafai sunayen irin wa'annan shehunnai da kuma almajirai, wanda in ka ji sunayen ma yayi kamanceceniya da sunayen Shehu Tijjani da sunayen almajiran Shehu Tijjani, wanda kuma insha Allah zan tabbatar muku da waɗannan sunaye na almajiran Ibn Taymiyyah wanda su ma yana nan a tsare a rubuce kamar yadda yake a cikin littattafan almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Amma kamun nan bari in sanya muku maganan wannan mai kwakwalwan yaran Dr. Jaki, wanda shi kullun ka rasa gabansa ka rasa bayansa, wanda baya fahimtar addini. Daga sunaye sai abu ya zama zandaka, suna ambatan suna kawai sai mai da mutum zindiki. Bari in sa muku bidiyon ku ji, daga nan zan karanta muku sunayen almajiran Ibn Taymiyyah waɗanda sahabban Ibn Taymiyyah waɗanda shi ma aka rubuta a cikin littafi da irin wannan siga. Bari in sanya muku shi ku ji. Social media ne ta zo ta fallasa su yanzu. Social media fallasa su, wallahi da ba duk wannan tatsuniyoyi da iskancin wallahi mu muna ji suna faɗa. To social media ne ita ta fallasa su har kuma kuke ji, amma da sai wanda yake halattan wuraren su, sai wanda yake karatu zai ga a littafi. Abun yana nan a littafi, ba haka kawai, yana nan a littafi. To yanzu Allah ne ya fallasa su zuwa social media suke faɗa, abun yake watsuwa kowa yake ji, amma haka ɗariƙar take, daga zandaka sai kafurci. Kama alhamdulillahi mu godiyan da muke ma Allah ana ganewa. Kai wani iskanci ma zuwa sa iya faɗa. Kai akwai maganganun da ra'asar jarima ya shekara 30 zuwa 35, wallahi yau bai sai maimaita su ba, bai isa ba, saboda ya san gari ya waye. Muna da su maganganu bai sai maimaita su da bakin su, muna da su a kaset bai sai maimaita su ba, saboda ya san yanzu gari ya waye, an san mutane sun fara sani inda aka sa gaba addini, ba kaman da ba. Ka zo ka yi tatsuniya, ba irin wani tatsuniya aka samu masu wasan turmi bane, ko ba shi bane? Mazo zai zo ce mu lahira tashin kiyama saura shekara 3, matsiya ce ka kudin ku ya gudu. Tashin kiyama saura shekara 5, shekara 5 din ta zo ta wuce wayam, shekara 5 ta zo ta wuce wayam. Yanzu akwai yan wazin turmi suke sun bace wa qul ja al haqu wa zaqa al batilu innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta gudu, ta rugurguje. Wasu wasan su yanzu yaran yau sun sama su wazin turmi ne? A yanzu yaran yau yan shekara 20-15 duk sun ma ba su wazin turmi ba. Da su ne a ƙasar nan. Turmin ma da shi wannan Dr. Jaki yake magana ai masu wa'azin turmin su ne irin suka biyar Gombe, irin wa'azin suka biyar Gombe su Balalau shine wa'azin turmi, shine wa'azin turmi. Ko a da masu wa'azin iskancin da ake yi wa'azin turmin ba kowa bane suke wannan wa'azin turmin illa wahabiyawa ƴan uwan shi wannan Dr. Jakin, su suke wa'azin turmi. Su yan dariƙa baka ganin su illa a wurin maulidi, illa a wurin walima, a nan ne zaka samu yan dariƙa ko kuma a zawuyoyinsu, a nan suke zama su yi wa'azi. Babu wani ɗan dariƙa da yake zuwa ya ainihin kafa lasifika wai yana wa'azi da niyyar neman duniya ko da niyyar a'a. Yan dariƙa su wa'azin suna yin shi ne a zawuyoyinsu. Masu wa'azin turmin yan iskan da kake ambata da ki daman ai a cikin ku ne. Kai magana akan cewa irin maganganun da aka ɗauko musamman na shi wannan Malam Usman Kusfa. Yan uwa abinda ba ku sani ba, wannan Malam Usman Kusfa da za a tara yan izalan Najeriya da yan izalan Ghana da yan izalan Kamaru da yan izalan Congo da yan izalan Afirka gabaki daya, billahi allazi la ilaha illa wannan ba wallan ba su kai shi ilimi ba. Suna ganin shi a social media haka kaman wani jahili ko. Na rantse da girman Allah na taba halartar majalisin sa so daya,
ilimin da ke bayarwa wannan bawan Allah a majalisin shi babu wani bawahabiye da yake da kwatankwacin wannan ilimin. Wannan bawan Allah ya haddace Riyadus Salihina, wallahi da kai yake ba da Riyadus Salihina, hadisi da isnadin shi da matanin hadisin da isnadi haka yake bayarwa. Wannan bawan Allah kake ganin shi ya haddace Bulugul Marami, duk wa'annan littafan su Bukhari su Muslim wallahi da kai yake bayarwa. Lokacin da ɗaliban suke zo da littafin a hannunsu, shi da ka zai ja maka isnadi da ka zai ja maka madani kuma ya fassara maka. Kuma abin da zai tabbatar maka shi wannan Malam Usman Kusfan a nan garin mu Zaria ba wai jahili bane, ka bibiyan maganganun shi da yake yi, karatuttukan shi zaka samu babu kurakure ko da na hau. Zai tabbatar maka da malami ne, ba wai tsaran malaman wahabiyawa bane. Kai da jaki bari in gaya maka, shi wannan Shehu Malam Usman Kusfa da Girgi wallahi a cikin malaman ku gabaki ɗaya na Afirka wallahi ba shi da tsara a ilimi, kowane bangare ya muku nisa. Saboda haka taslimi shi ke kaiwa ka fahimci abubuwan da ake faɗa. Da muku tun da jahilai ne, ya alamuna zahiran min alhayati dunya, kawai ilimi na zahiri kuka sani, sunaye kawai bai fito muku da su amma hankalin ku ke tashi. Dan ya daga tabarmar gidan Shehu Tijjani ya ce ga tabarmar gidan Shehu Tijjani. Shehu Tijjani nan fa yana nan har yanzu, ma'ana gidan shi yana nan har yanzu, akwai ƴaƴan shi, akwai jikokin shi, akwai tattabakunan shi suna nan har yanzu. In an samu tabarmar gidan shi shine laifi? Shin sarkin Dubai har yanzu ba akwai gashin manzon Allah a hannun shi ba? Akwai asar na hulan manzon Allah, rigan manzon Allah, takobin manzon Allah duk ba yana nan ba? Shehu Tijjani fa yanzu kwata da rasuwarsa yayi nisa fa shekara 300. An samu tabarman gidan shi aibu ne? Qaribul lahi bai dauko dutsen menene ma yake nunawa ba? Saboda Tijjaniya ita fa damun ku sai ku yi ta inkari. Qaribul lahi bai dauko wani abun nan a cikin kwalba shi ma yace gashin manzon Allah bane, saboda ɗariƙar Tijjaniya ita fi damun ku. To saboda haka ka sani da tijaki, wallahi wannan Malam Usman da kake ganin shi ba mashiricin mutumi bane. Mutum ne ga ikilasi, bayan ikilasi sannan ga soyayyar manzon Allah, ga taslimi, sannan ga ilimi. Wallahi tallahi babu wanda a cikin wabiya wanda kowane fanni na ilimi wanda Malam Usman ba zai koyar da shi ba. Malami ne bi ma'anar ilimi, malami ne bi ma'anar ilimi. Karatun da yake bayarwa din Najeriya babu zauren da ake bada karatu na wahabiyawa wallahi kamar zauren bawan Allah nan. Ya haddace da ka je za gani ɗalibai akwai littafi annansu amma shi da ka yake bada karatu. Saboda haka Dr. Idrisu kai jahili ne, wallahi wannan zai koyar da malaman ka. Barin tabbatar muku ƴan uwa sunayen da suke ta izgini akai, wannan tarihin Ibn Taymiyyah ne. Zan karanto nasu sannan karanto sunayen da shi Shehu Malam Usman Kusfa ya karanto, ba da kai karanto su ga su a cikin wannan littafin na ainihin Sayyidi Alhaji Ahmad bin Haji Al-Ayyashi Sukairij, wanda shine ya buga wannan littafin, shi ma sahibin Shehu Tijjani ne, almajirin Shehu Tijjani ne. Zan karanto sunayen amma kamin karanto bari in fara karanto naku wahabiyawa almajiran sahabban Ibn Taymiyyah, ku saurara ku ji. A cikin wannan littafi shi ma gashi ya kawo sunayen sahabban Ibn Taymiyyah. Daga cikin su akwai Taqiyuddin Umar bin Abdullahi bin al-Ahad bin Qushairi, an ji ko? Akwai Muhammad bin Abdul Ahad Shamsuddin al-Amidi. Sannan akwai Muhammad ibn al-Munji Sharafuddin, shi ma almajirin Ibn Taymiyyah ne, sahabin Ibn Taymiyyah ne. Akwai Shamsuddin Tardami, akwai Shamsuddin Tadmiri, shi ma ɗalibin Ibn Taymiyyah ne, almajiri ne. Akwai Alauddin ibn Sharafuddin Sa'igi, akwai Fakhruddin bin Sharafuddin Sa'igi, akwai Ibn Kasir sahibu tafsiri, akwai Abdullahi al-Askandari, akwai Salahuddin al-Kutubi, akwai Abdurrahman bin Mahmud bin Abidan al-Ba'alakabi, akwai kaji Ba'alabaki, kaji sunan ba Ba'alabaki, Abdurrahmani bin Mahmudu bin Abidani Ba'alabaki. Ga su irin sunayen da ake karantawa na sahabban shehu, kuna izgini. Ibn Taymiyyah mana da sahabbai almajiri masu irin wannan sunan. Kaji wani wai Ba'alabaki, kaji ko? Akwai Muhammad bin Sa'igi Nuruddin, akwai Fakhruddin Muhammad, akwai Sharafuddin Muhammad bin Sa'aduddin bin Bakiki, kaji bin Bakiki. Akwai Zainuddin Sa'aduddin Bakiki, akwai Shamsuddin bin Sa'aduddin al-Harrani, akwai Ahmad bin Ibrahim al-Wasidi al-Ma'ruf bin Sheikh al-Hazamina, akwai Shamsuddin ad-Dibahi bin Ahmad, akwai Ibrahim ibn Ahmad Gayyani,
Kadimu Shaykh wanda shi hadimin Ibn Taymiyyah ne ma. Akwai Ahmad bin Muhammad Marwiyul Hanbali, akwai Abu Muhammad bin Abdullahi bin Rashiq al-Maliki, akwai Alauddini Aidugudi, kaji Alauddini Aidugudi, wannan fa ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah ne. Alauddini Aidugudi, akwai Saifuddin akwai Saifuddin ta kasa ba mamlukul bakuki, ka gaji ko? Akwai Saifuddin ta kasa ba mamlukul Bubakari, akwai Shamsuddin Muhammad Ruzaizu, akwai Salahuddin bin Yusuf bin Hajir Tarkiti, kaji Hajir Tarkiti, su ma almajiran Ibn Taymiyyah ne, sahabban Ibn Taymiyyah ne. Wane? Akwai Salahuddin Yusuf bin Muhajir at-Takriti, mene? At-Takriti ad-Dusi, kuma at-Takriti ad-Dusi, su ma innan sahabban Ibn Taymiyyah ne. Sannan akwai Yusuf Jamaluddin Abul Hajjaj al-Maziyi, sannan akwai Sharafuddin bin Abdullahi bin Hassan, akwai Muhammad bin Abi Bakar Shamsuddin Ibn al-Qayyim, shi wannan Ibn al-Qayyim kenan. Akwai Abul Fatih Muhammad bin Sayyidin Nasir Ya'mari, akwai Muhammad bin Ahmad bin Abdul Hadi mai uqudu durriya kenan, shi ma ɗalibin Ibn Taymiyyah ne, an gane ko? Sannan akwai Kamaluddin Ibn Zalmakani, kaji Zalmakani, shi ma sahabin Ibn Taymiyyah ne. Akwai Kamaluddin Ibn Zalmakani, akwai Alamuddin al-Barzali, akwai Ibn Shahir Zuri al-Mausuli, akwai Qutbuddin Musa Muhammad al-Yunini, kaji ba? Wannan duk almajiran duk almajiran Ibn Taymiyyah ne, an ji ko? Duk almajiran Ibn Taymiyyah ne, gashi sunayensu suna yi kama da sunayen almajiran Shehu Tijjanin. Akwai Qutbuddin Musa bin Muhammad al-Yunini, akwai Shamsuddin Zahabi, duk almajiran Ibn Taymiyyah ne. Sannan akwai Ahmad bin Yahya bin Fadlillah, akwai Umar bin Ali al-Bazzar, Imam al-Bazzar kenan mai wancan littafin al-Alamul Illiya. Akwai Abdullahi bin Ahmad Makari, akwai Abu Hafsin bin Umar bin al-Wardi, akwai Ibn Jabir al-Wadi Ashi, kaji Ibn Jabir al-Wadi Ashi, akwai Magaladawi bin Failijil Misri, Magaladawi, duk almajiran Ibn Taymiyyah ne, sahabban Ibn Taymiyyah ne. Akwai Magaladawi bin Qailijil Misri, akwai Salahuddin Safadi, akwai Ahmad bin Muhammad bin Abaradi al-Hanbali, kaji ba? Ahmad bin Muhammad bin Abaradi al-Hanbali. Sannan akwai Shamsuddin Ibn Sayagi, almajiran Ibn Taymiyyah ne, sabban Ibn Taymiyyah ne. Akwai Sa'adullahi Abu Muhammad al-Harrani, akwai Zainuddin Abdurrahman, akwai Sharafuddin Abdullahi, akwai Bahauddin Abdul Sayyid Tayyib. Sannan akwai Umar bin al-Hasan bin Habib, akwai Nuruddin bin Ali bin Muhammad bin Abdul Ghaffar Shafi'i, akwai Zainuddin Umar bin Qasim al-Hanbali, akwai Alauddin Ali bin Muhammad al-Ma'rufu bibni Badawi, akwai Muhammad bin Ubad Shajja'i, akwai Sahibu Sabatata at-Tamas, akwai Fatima bintu Abbas bin Abil Fatih, akwai Ummu Umar, ana kiranta Shahala bintu Ibrahim al-Maqumi. Wa'innan fa sunayen almajiran Ibn Taymiyyah ne, sabon Ibn Taymiyyah. To idan Malam Usman Kusfari Girgi ya kawo sunayen almajiran Shehu, yace sabbin Shehu ana izgini, ga irin sunayen a cikin almajiran Ibn Taymiyyah a wani littafi? A wannan littafin mai suna Al-Jami'u li Sirati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah na Muhammad Uzairu Shamsu Ali bin Muhammad al-Amrani, ɗaya daga cikin sahabban, gashi na karanta muku a cikin littafin. In izgilanci ne, kuma wa'annan sahabbai Shehu Ibn Taymiyyah an same su kamun samun sahabban Shehu Ahmad Tijani. Waɗannan sunaye da kuka ji Malam Usman Kusfari Rigirigi ya ɗauko yana bayani, ba shashi baɗi bane, ba tatsuniya bane, kamar yadda kai da Tijaki kake faɗa in tatsuniya ce gata a cikin littafin ku.
domin sunayen malaman ku su ma suna kamanceceniya da irin waɗannan sunaye na sahabban Shehu Ahmad Tijani. Ga littafin nan wanda in ka duba kashful hijab zaka samu waɗannan sunaye, idan ka duba rafa'un niqab shi ma zaka samu waɗannan sunaye. Daga cikin sunayen da mai rafa'ul hijab ya kawo akwai cikin ƴaƴan shi akwai as-sayyidi Alhaji Ali al-Harazimi Barrada, akwai almajirai sahabban Shehu Tijjani, akwai as-sayyidi Muhammad al-Arabi at-Tazi ad-Darawi ad-Damarawi, an ji ko as-sayyidi Muhammad al-Arabi at-Tazi ad-Damarawi, sannan akwai as-sayyid al-Qutb al-Haji Ali at-Tamasini, sannan akwai as-sayyidi Ibrahim ar-Rayyahi, sannan akwai ash-Sharif sayyidi Muhammad al-Mishri, sannan akwai as-sayyidi Mahmud at-Tunusi, akwai Maulaya Muhammad bin Abin Nasri al-Alawi, sannan akwai as-sayyidi Ahmad Abdalawi, sannan akwai as-sayyidi Idris Amru, sannan akwai as-sayyidi Mas'udu bin Uwaidiri, sannan akwai as-sayyidi Mas'ud Kadimu sayyidina Shehu Ahmad Tijani, sannan akwai Alhaji Bujam'a, akwai Alhaji Bujam'a shi ma hadimin Shehu Tijani ne cikin sabon Shehu Tijani, sannan akwai Al-Muqaddam Abu Ya'za Barrada, sannan akwai as-sayyidi Ala'ul Farisi, sannan akwai al-Qadi sayyidi Hamidu Banna'i, sannan akwai as-sayyidi Abdul Wahidi Barrada, sannan akwai al-Faqihu sayyidi Muhammad ibn Tayyib Banyisi, sannan akwai as-sayyid Alhaji Ahmad Banyisi, sannan akwai as-sayyid Abdul Wahhab Banyisi ad-Dariri, sannan akwai as-sayyid Alhaji Abdul Wahhab ibn al-Ahmar, sannan akwai Alhaji Abdul Gani at-Tazi, sannan akwai Abdul Wahhab at-Tazi, sannan akwai Alhaji Abdul Rahman Sukairiju, sannan akwai al-Muqaddim Sayyid Alhaji Tayyib al-Qabbabu, sannan akwai as-Sayyid Abdul Karim al-Qassadi, sannan akwai Maulaya Zakki al-Madgari, an ji ko Maulaya Zakki al-Madgari, sannan akwai Ash-Sharif Sayyidi Ahmad Dubaizi, sannan akwai as-Sayyidi Muhammad bin Abdullah al-Jilani, sannan akwai Muhammad bin al-Ghazi, sannan akwai al-Abbas ibn al-Ghazi, sannan akwai Sayyidi Muhammad Sharif al-Amri, sannan akwai Sayyid al-Arabi bin Sa'ihi, sannan akwai Alhaji Muhammad al-Jabbabi, sannan akwai Sayyidi Muhammad al-Hafiz al-Shingidi al-Alawi, sannan akwai Ahmad Salim Wadini, sannan akwai Sayyidi Muhammad Salik al-Wadini, sannan akwai Al-Muqaddam Ibn al-Abbas Samguni, akwai Ahmad bin Abdurrahman Samguni, akwai As-Sayyid Abul Qasim bin Yahya As-Samguni, akwai As-Sayyid Bil Qasim Badawi, akwai Alhaji Aliyu Falam Yatahammal, kaji sunan shi ma Alhaji Aliyu Falam Yatahammal sunan shi, almajirin Shehu Tijjani ne shi ma, sannan akwai Sayyidi Muhammadu Budawiya, sannan akwai Sayyidi Abdul Qadir bin Abdul Malik al-Adrini, kaji ko? Wa'innan, sannan akwai wa'innan waɗansu daga cikin almajirin Shehu Tijjani kenan wanda aka kawo a cikin littafin Kashful Hijab, wanda shi ainihin Malam Usman Kusfa ya karanto sunayen waɗansu daga ciki a cikin raf'un niqab na Sheikh Ahmad Sukairij, da wanda yayi wannan littafin da wanda yayi raf'un niqab duka ɗaya ne. Bayan an yi kashful hijab daga baya sai yayi raf'un niqab. To sunayen da ya kawo waɗansu babu su a cikin wancan, sunayen da ya kawo waɗansu wancan babu su a cikin nan. To amma da jahilci ya kuwa biyawa, in dai suna shi ke mai da mutum zindiki, to kamun a samu almajiran Shehu Tijjani, almajiran Ibn Taymiyyah aka samu, domin almajiran Ibn Taymiyyah ya riga Shehu Tijjani zuwa da kusan shekaru akalla ba aksara ba 600 ko 700. To ga sunayen almajiran Shehu Tijjani, ga kuma sunayen almajiran Ibn Taymiyyah. In akwai wani ba wahabi da ya isa ya zo ya ce sunayen almajirin Ibn Taymiyyah da muka karanta ba almajirin shi bane, ya zo ya gaya mana, ya zo ya challenge namu. Dan daga shi mun kawo su Ibn Abdul Hadi a ciki, mun kawo su Imam Zahabi a ciki, mun kawo su Ibn Kasir a ciki, Sahibu Tafsiri. Wannan ma sunayen ɗaliban Ibn Taymiyyah da yawa daga cikin wahabiya ba ku san ma inda za ku samu sunayen ba. Gashi mun zo mun ba ku karatu. Saboda haka wannan bawan Allah da kuke gani
alimun ne bi kulli ma'anar ilimi, malami ne da dukkan ma'anan ilimi, yana nan garin Kaduna Zaria, dan garin mu ne, ana kiran shi Sheikh Malam Usman Kusfa Rigirigi, kuma hidimar da yema addini wallahi tallahi kaga buwabiya wannan Najeriya ban ga wanda ya hidima irin sa ba. Ilimin da yake da shi na addini kaga buwabiya wannan Najeriya in suka zo gaban shi wallahi sai sun sha karatu, ba tsaran su bane. Na taba halartar majalisin su daya, in ya zauna yana bada karatu a majalisin sa tun safa sai dare. Bayan nan duk wani littafi da kasai tun da kan tafsiri, fiqhu, kan hadisai da ka yake bayarwa ya ma haddace a kansa. Kuna kallon shi haka, kuna mai kallo kaman wani haka, zaka ji wasu ma suna kiran shi da sakare da wani soko, abin da ya kama da kai soko ne a cikin Annabi Muhammadu, kuma gwani ne a cikin ilimi, kuma gwarzo ne a cikin soyayyar waliyai. Saboda haka wannan a takaice kenan nazo in wayar muku da kai yan uwa akan waɗannan sura, kar a ruɗe ku da cewa kuma masu yin izgili wallahi su daina. Duk wanda ya izgili da sunan sahabban Shehu Tijjani wallahi ran alkiyama sai yayi nadama. Duk wanda ya izgili da sunan almajiran Shehu Tijjani wallahi ran alkiyama sai yayi nadama. Domin alƙawarin Shehu Tijjani da Annabi Muhammad, ran da Shehu Tijjani ya ga Annabi, abinda Annabi ya faɗa ma Shehu Tijjani ya ga mana, ulli ashabika la yu'zuni. Shehu Tijjani faɗa ma almajiranka kada wanda ya cutar da ni. Sai Shehu Tijjani ya ce ya Rasulullahi taya almajirai na za su cutar da kai, sai ya ce bi izayatu ba'duhum ba'da, in dan Tijjaniya ya cuta dan Tijjaniya ni manzon Allah ya cutar, to ina kuma ga wanda baya cikin dariƙa shi da dan Tijjaniya, wallahi ran alkiyama sai yana dama. Shi yasa zaka ji Shehu Tijjani ya ce man sabbana wa lam yatum mata kafiran fa wailul liman sabba jambi wa itrati. Duk wanda ya zage mu ya sake ya mutu bai tuba ba zai mutu wa kafirci. Azaba ta tabbata ga wanda ya zage bangaren mu ko ya zage almajiran mu, wanda ya zage mu zai shiga azaba, wanda ya zage almajirin Shehu Tijjani mu dinnan ka zage mu ran alkiyama sai ka shiga wuta wallahi, in dai baka tuba ba. To saboda haka ku daina izgini da sunayen almajirin Shehu Tijjani. Duk wanda ya izgini da sunan almajirin Shehu Tijjani ran alkiyama sai yana dama. aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.